Action! Dauda kenan Dauda Ibrahim. Dauda, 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 Dauda. Haba Dauda. Kun tsoro da lokaci muke nan muna zuwa magana cikin shuka iyali. Haba kai ka bari ko ni ina nan abu da ya dame ni rai. Na ni ko ni ke ce ma wanda ya ko rara yadda aka yi mai shiri aka kala mai shiri aka ja mai bugu haka nan ba kai raba da bugu. Na tuna wakan nan. Wai ni Na tuna wakan yau ni da Allah rasuwa ake da aka kakace ta ba wannan ashe ba rasuwa ba kawai jimamin abin da. An kai ni ba ga ra'ayin rasuwa ba da jimamin nan da nake yi. Kai ni wa ga ra'ayin rasuwa da in yi jimami in tuna wannan wakan na ba